يا أمتنا يا أمتنا لا تنسي ماضي عزتنا سطعت بالعدل حضارتنا وأنار الدنيا ماضينا daga masallatan Juma'armu da mutun ya rantse zai rike doka kuma zai kula da lafiyar ƴan Najeriya sannan ko zai ce fulani su bar gari fulani su bar jihar sa me yake nufi ko jeji ko gari ko ina dan Najeriya based on this provision of the constitution ya bashi daman ya zauna a ko ina daga cikin sifar waɗannan mutane akwai hasada ba yahude ba wanda ya kashe hasada a duniya yana daga cikin ladabin Juma'a kayi shiru kayi kawaici kayi kurum liman na khutuba masu sauraro assalamu alaikum barkanmu da haduwa a cikin shirin daga masallacin Juma'armu karo na 9 a jerin shirye-shiryenmu na wannan shekara ta 2021 shirin daga masallacin Juma'armu shiri ne da ya saba zakulo muku jigon hudubobin Juma'a da aka gabatar a masallatai daban-daban a fadin kasar ta Najeriya gurgurdan abin da ya sawaka cibiyar Darul Muhaddisin Multimedia ita ce ta dauki nauyin kawo muku ni kuma sunana Abu Abdurrahman Ahmad Umar Rimi Assalafy kuma gabatarwa ce kadai tawa don Allah sai a biyo mu kuma awe zai ga fushin Allah sabai an gatan Allah nazari shi ya fara ganin shi ma na kanan ya jira Allah sabai an gatan Allah mu awe ya shige tsohon sa daraja har ma a gurin Allah sabai an gatan Allah mu awe kun ga sahabi ne mai fada a gun manzon Allah ga masu bibiyar wannan shirin za ku iya samun wannan shiri a kafafen yada bayanai na zamani kama daga Facebook Telegram Instagram da ma sauransu a daga masallatan Juma'armu sannan kuma za ku iya sauraron wannan shirin a ko ina kuke a fadin duniyar nan ta alikiyawmiddini a www.darulfikr.com a shirin daga masallatan Juma'armu na wannan mako 14 ga watan Rajab na shekara ta 1442 bayan hijira wanda ya daidai da 26 ga watan 2 shekara ta 2021 zai fara ne da masallacin Juma'a na Usman bin Affan da ke gadan Kaya a jihar Kano inda muka iske Dr. Abdullahi Usman gadan Kaya ya jagoranci sallar Juma'a a masallacin Juma'an kuma ya gabatar da huduba mai take sufofin Yahudawa ga ma kaɗan daga cikin hudubar tasa Yahudawa su ne mutanen da suke na gaba akan cin riba duk inda ka ga asalin riba a duniya ba Yahudi ya kawo ta wannan ribar da ake ta fama da mutane yau sun kasa fahimta ko kuma san zuciya ya hana su su daina mu'amala da ita riba asalin riba malam Yahudawa ne suke zuwa suke bayar da bashin kuɗi ko kaya ko wani abu sai suka kawo tsarin dubba Yahude in yazo zai biya su ba zai ƙara kokobo ba amma duk wanda ba yabba Yahude ba in yazo zai dawo musu sai yayi ƙari to kaji asalin riba bayar da rance in ka zo dawo da shi a ce sai ka dora wannan shine tushen kuma Allah ya ta faɗa da maganar riban nan Allah ya ce baya san riba alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا يا سلام أما يقول بهم ما تان أولي أجد جسنا ربطا ما تشتا جي كاون تكوي آيان تاما أي كتشي واتا جار دبو أريبي دا همسين تجيتنا با وما قتار باشن شنكافا باشن كودي أنا دا أمتنشي aikin mu riba mu'amalolin mu na kasuwanci riba in za mu bada bashi riba akwai ɗan kasuwa Allah ya rufa musu asiri suna ba mutane bashi amma wallahi da riba ƙararren mutum zai ce miliyan nawa kake so kuma nawa zaka dora mu ƙarara ina wa ahallallahu albay'a wa harrama arriba bankunan mu conventional banks in banda yanzu da Allah ya kawo mana masha Allah bankunan musulunci Taj Bank, Ajaiz Bank, Taj Bank, Wanene Bank, da wadanda suke bude windows na Islamic banking ko tsari Islamic finance, Allah saka musu alkhairi, amma su suke patronizing ga bankunan nan musu tsarin musulunci suke amma alhaji mai kudi wane, wani wane mai kudi kaza, gwamnati kaza, su suka zuba kudin su a cikin wadannan bankunan na musulunci su waye mutun da wane amma yau bankunan nan mafi rinjaye da ake mu'amala su suna kan tsari ne na yahudanci kuma tsari na bada kudin ruwa ba sai na muka bayani illar kudin ruwa yanda kudin ruwa ya kassara mutane ba
wallahi kai kokari kafin Allah ya dauki ranka ka dawo da mu'amalar kudinka ta hanya tsarkakakkiya kuma ka daina mu'amala da riba Allah yana kwashi albarkar riba yamhaqullahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat amma sadaka Allah yana karata amma riba Allah yana rugurguje ta yanzu yau gashi nan interventions da ake samu gwamnatoci ana ta bada kudi federal government wane ne kudi ne fa za a ba mutane a taimaka musu a kasa su yi noma a taimaka su yi kamfanoni gaba ɗaya federal government ta zo an gina abubuwa akan riba dan haka sai a ba da biliyoyin kudi na fitar hankali amma ba musulmi a ciki masana harkar hada-hadan kudin nan suna fada cewa yanzu bincike ya nuna da yawa daga cikin kudaden da gwamnatin tarayya take bawa Najeriya ƴan Najeriya dan su jajari dan su yi kamfanoni dan su yi kaza musulmi ba su da rabo a ciki saboda me ba sa cin riba ba za su yi mu'amala da rabo ba sai dai masu rauni a cikin su amma arnan kasan nan duk su suke cinye kudin nan me amfanin shugabancin da jagorancin da muke da shi na musulmi a cikin mu waye yace dole sai an bayar da riba ayi mana wani tsari mana za a cire mu daga wannan tsarin kafiri sai je karbi naira miliyan dubu biliyan biyar biliyan ashirin biliyan ɗari naira miliyan sau dubu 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 kaza ya je a bashi ya je ta kamfanoni nan da shekaru kaza za mu waye gari mu zama bayansu saboda su kaɗai gwamnati take taimakawa so muna kira tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa kansila in yana da iko wannan tsari da gwamnatin tarayya take bayar da kuɗaɗe na taimakon noma kuɗaɗe na taimakon kasuwanci kuɗaɗe na kamfanoni kuɗaɗe na kaza a cire mana wannan tsarin interest din a cire mana a yi duk dabarar da za a yi duk bokon da za a yi a yi bokon a ba mu kuɗin nan mu amfana da shi amma a cire mana harkar ruwan nan ina jin idan sanatocinmu da 'yan majalisunmu da sarakunan musulmi mana wannan to ba karamin taimakon addini suka yi ba amma muna ta mutuwa da talauci ga kudi malam kudaden nan akwai shekarun da aka yi nan jihar Kano wallahi mai da biliyoyin kudi aka mayar mu ne muke da noman mu muke da kasar noma amma ba mu amfanuwa da kayan kudin da ake barawa amfana saboda riba we are islamic oriented so ba za mu yi mu'amala da riba ba kuma constitution ya kamata ya respectin addininmu shi cin riban ba yahudanci bane ba wani addini aka babba to ya za a yi favorin wani addini akan wani addini tsoron me kuke ji alhamdulillahi an fara kawo yar tsarurruka kadan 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 kamar yadda muke ji ana ta sanarwa central bank ta bude wata kofa ta ba da taimako wa mutane da babu ruwan a ciki amma har yanzu abin batai jiddan baya tafiya sai gwamnatin ta kare ta tafi ba kuma mutane kudi ba duk an gaya mana duk mun ta hudu ba a cikin form ayi kaza kaza za a bada kudi ba ruwa har yanzu shiru kake ji kamar an shuka dusa wasu suna ta murkushe tsarin saboda kar a ba dan arewa ya kudi kada dan arewa ya gina kamfani kada dan arewa ya sai jiragen sama kada dan arewa ya kaza malam kudade ne ga sunan ana kawo su barkati daga kasashen waje wasu ma grand ne kyautu suka ce a bayar ma duk mun sani so muna neman a yi mana wani tsari da za a fitar da mu daga wannan tsari na yahudanci daga cikin sifar waɗannan mutane akwai hasada ba yahude ba wanda ya kashe hasada a duniya in Allah ya ki ni'ima in dai ya ga wani da ni'ima to baikin ciki yake su shi yasa ba sa son musulunci saboda me babu addinin da yake rapid yaduwa a duniya irin musulunci so kuma su ba yahudawa ba wanda ya fi su hasada shi yasa suke yakar musulunci ta hanyar da duk suka ga dama su kawo muku tsari a karatunku su kawo muku tsari a jami'o'inku su kawo muku tsari a siyasarku duk abin da za ku yi sai abin da suka je suka ce ku yi ku gaba ɗaya ba ku da tsari ku ba ku da naku tsarin ku ba ku da tunani kawai saboda suna bakin cikin alherin da zai same ku kun samu kaza kun samu kaza da haka su za su rinka remote controlling naku daga can inda suke sai inda suka ga dama ga shegen kwadayin a rayuwa ba za a mutu ba duk wanda ya sifanta da sifa ta kin wani hasada ba na son wane ya ci gaba ba na son wane ya samu daukaka ka kasa bacci saboda dan uwanka ya samu aiki ka kasa bacci saboda jarin dan uwanka ya kunaka ka kasa bacci saboda wane ya samu arziki ka kasa bacci saboda kaga wane ya samu wadata da yalwan arziki ka shiga uku za ka yi ta rayuwa cikin bakin ciki kuma kullun ka fita sai kaga wanda ya fika haka Allah ya rayuwa nawa nawa ne uba zai haifi da dan ya zama shi yake daukan nauyin gidan nawa nawa ne dan wane zai zama ubansa ba kowa ba amma ya zama wane nawa nawa ne wanda bai gaji mulki ba kuma yanzu zai zo ya mulki am yasuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli
yanzu hasada kuke mutane saboda Allah ya ba su falala ka daina gaisa da makocinka saboda Allah ya rufa mai asiri kaga kasuwar sa tana ja kaga office din sa yana samu sai zagin mutane sai hasada sai kiyayya sai bita da kulli sai sharri kana musulmi kana sallah ka sifanta da sifa ta yahudawa ga shegen kudayin san addu'a rayuwa duniya ba a san mutuwa na'am kowa ba ya san mutuwa amma aibin shi ne mutum ya ta bauta wa duniya yace shi ba zai mutu ba baya san ya mutu kuma zai iya yaƙa duk abin da zai kawo yanzu can mutuwa ahrasun nasi ala haya ba wanda yafi son ya rayu a duniya ya more mata irin bai hude mu ko musulmi kar ku manta yanci rani ne Allah cewa yayi karakibi nista annabi cewa karakibi nista zalla tahta shajaratin ai mu a duniya kamar matafiyi ne da yana tafiya rana ta dame shi ya tsaya a gindin bishiya ya sha inuwa in ya gama ina za shi zai tafi saukin sa kuma wannan zaman da kuke anan wallahi tallahi sai kun tafi gaba daya kowa sai ya tafi shekara 100 da ta wuce duk kayukan nan ba su bane kuma shekara 100 da za su sake zuwa wala Allah da yawa kayukan nan ba su bane watanni kadan ma za su waɗannan kayukan ba su bane an tafi ina an tafi kabari an tafi lahira in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abdan laqad ahsahum wa addahum adda a masallacin juma'a dake filin DO cikin unguwar Gwale a dai jahar Kano malam Abubakar Abdulsalam baban Gwale ne ya jagoranci sallar juma'a kuma ya gabatar da hudba mai taken ruko da sunna ya tabbata hadisin Muawiya ibn Abi Sufyan Allah ya kare da a gare shi ya zo hadisin Abu Huraira nafsin hadisin ya zo hadisin Auf ibn Malik al-Ashdi'i ya zo hadisin Abu Umamah al-Bahili ya zo hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As ya zo a hadisin Anas ibn Malik ya zo a hadisin Jabir ibn Abdullah kusan sahabbai 8 ta hanyoyi sun kusa 100 kowace hanya an yi tracing din ta duk wanda yake cikin record din ruwaya an san shi an san mahaifin sa an san garin sa an san halin sa an san dabi'ar sa an yi tracing din hanyar an yi bayani akan ta ba wani abu da aka barwa mutanen karshe wasu za su yi aiki akan mu a cikin nutsuwa muke da kwanciyar hankali akan abin da ke cikin littattafan mu duk wata hanya mara kyau an ware ta mafi kyawun hanyar wacce take da sanadi hasan hadisin Abu Hurairah Allah ya kare da a gare shi cikin sunan Abi Dawud da sunan Tirmidhi da Musnad manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'umar yahudawa sun kasu 71 sannan al'umar kristoci sun kasu 72 wannan al'umma kuma za ta kasu 73 wannan shine hadisin Abu Huraira yazo hadisin Abu Muawiya Muawiya ibn Abi Sufyan Allah ya kare da a gare shi karin cewa duk waɗannan kungiyoyin wuta za su sai kungiya ɗaya kawai ita kadai ce za ta tafi aljanna to amma wannan ruwayan malamai sun tracing ɗinta sun ga ta fuskar isnadi akwai rauni a cikin ta misali a ruwayar Muawiya ibn Abi Sufyan akwai wani rawi da ake kiransa Azhar wanda malamai sun yi magana a kansa to amma wasu malaman sun hassana ruwayar ita kanta yazo a ruwayar Abdullah ibn Amr ibn al-As an tambaye manzo Allah to wani kungiya ce wannan sai manzo Allah ce su ne waɗanda suke kan tafarkin da nake kai da sahabbaina a yau to ita ma wannan ruwayar tana da illa a cikin ta akwai Abdurrahman ibn Ziyad ibn Anum al-Ifriqi ko malamai sun faɗi raunin sa wajen hadda to dan kar a je ma a jingina magana zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da wata kura akan ɗaya daga cikin masu ruwaya ko ya je ya manta sai aka ce to abatta standby ka a shiga azira jiki ya zo a wata ruwayar humul jama'a suna wanda suke tattare busu raba kansu ba suna tsaye akan wannan tafarki to yau idan ka koma ka duba yadda al'umma take rayuwa a yau a wannan zamanin sai ka ga mafi sauƙin hanya da zaka bi ka tsira zuwa ga Allah shine ka bi tafarkin imani irin yadda almajiran Annabi sallallahu alaihi wasallam suka bi akan cewa imani shine ka faɗa da baki ka kudirce a zuci sa'annan kuma ka zo ka yi a aikace kuma kullum mumini yana ƙara samun ƙarfin imaninsa ne idan ya newa Allah da'a duk lokacin da ya samu dan ya samu gargada to imaninsa yana ja da baya
to ana sai aka fara samun wata kungiya da ta fito ta ce kai duk sanda ka samu gargada ka bar addini ka zama kafiri sunan yan khawarij kenan wanda ake ce musu kharijayid da turanci suka ce a mu yanzu ko ƙarya mutun ya fita daga musulunci suka zo da abubuwa na tsaurara ra'ayi suna fito da wannan ra'ayin sai ta farko wanda suka saba musu ne sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam suka fara zara ta kofin su akan sabon majalisa sai ta'addanci sai kisa to kaga saba musu shine tsayuwa akan kyakkyawan tafarki malamai da suka taji sun kirga kungiyoyin bata suka ce nan manzala su ma sample yake bayarwa kungiya 72 amma ba wai yana nuna gaba ɗaya kungiyoyin duniyar da suke kan bata su 72 bane amma dai da zaka tara su gaba ɗayan su zaka ga kowanne in kai linkin dinsa zai iya kaiwa zuwa ga ɗaya daga cikin 72 nan amma manzo Allah bai faɗi ko su waye ba ko magana kullu hafin nar tunda riwayar tana da rauni ta yi wuya zanto a cikin su akwai wanda fasikancin su zai kai su wuta amma saboda tsayuwar su akan asalin imani da kalmar la ilaha illallah la'alla Allah ya iya musu rahama saboda asalin tauhidin su su shiga aljanna saboda raunin riwayar cewa kullu hafin nar to kun ga an fara samun kungiya ta farko wacce ta fara fandarewa ta bar tafarki ita sai kungiyar khawarij wanda tun manzon Allah yana da rai da wani tsagira ya taba tashi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana raba ganima yace kai adalci wannan raban naka ba Allah ka nufa ba manzon Allah ya kalle shi yace kai canka ni ina manzon Allah waye zai adalci in ban yi adalci ba sai na Umar ya tashi ya kansa da tuko manzon Allah ya ce kalle shi tsatsan wannan mutumin a ciki ne za a samu mutanen da suna sallar su ma in kun ga sallar su ma za ku rena taku in kun ga azumin su ma za su rena naku kuma suna karanta alqur'ani ma'ana matsalar su ba wai ta ce la ilaha illallah bace amma gurguwar fahimta ce take fitar da su daga addini sai manzo Allah ya ce amma kullun fita suke daga addini kamar yadda ka san bullet yana fita daga jikin bindiga su ma duk suke fitowa daga addini manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuma in na kai lokacin su sai na yaƙe su koda cewa musulmai ne sun yi da'awar musulunci amma wannan zazzafin ra'ayin nasu da yake sawa su saba wa tafarkin sahabbai shi ya fitar da su daga tsarin shari'a saboda wa man yushaqiqir rasula duk wanda ya saba wa annabi min ba'di ma tabayyana lahul huda bayan ga shari'a ta bayyana gare shi wa yattabi ghayra sabilil mu'minin yace zai bi tafarkin da ba na mu'minai ba sune sahabban manzo Allah sama wallahi ma tawalla wa nusbihi jahannam wa sa'at masira balallahun abubakar tirayon shine ya jagoranci sallar juma'a masallacin juma'a na tirayom da ke fage kuma yayi hudubar ta sane akan haramcin mummunan zato ya kai musulmi ya kai dan uwa ka sani mummunan zato ga yan uwanka musulmi fa haramun ne mislu su'il qawli kamar yadda mummunan magana take haramu daka ka sani yadda ya haramta gare ka ka fadi mummunan magana haka ya haramta gare ka kai mummunan zato da mummunan nufi da mummunan tunani ga ƴan uwanka musulmi ballantana har ka gina musu hukunci akan wannan zato naka malamai suka ce hakika zato yakan kasance haramun mummunan zato idan ya cika sharuɗa guda uku sharadi na farko ay yakuna may yusa'u bihi adh-dhannu musliman duk wanda za a yi wa mummunan zaton in dai ya zama musulmi ne to yi masa mummunan zato keta alfarmar musulmi ne dan haka haramun ne kai wa musulmi mummunan zato sai dai abin da ya riga ya fito ya bayyana gare ka na zahiri to wannan kuma shikenan sharadi na biyu ay yakuna al-muttahamu alladhi yusa'u bihi adh-dhann zahira as-salahi wal adala mutumin da kake wa mummunan zatan ya zama zahirin sa kowa ya san mutumin kirki ne to amma shaydan sai ya tabiyo zuciyarka yana saka maka miyagun tunani dan ya zubar maka da mutuncin sa dan ya saka daina ganin kimar sa kuma manufar shaydan akan haka idan ka daina ganin mutuncin wani wanda a zahiri ka san yafi ka mutunci to abinda shaydan yake so ya gina ma yawanan ma da ake ganin mutumin kirki ne ashe na banza ne kai ma dan haka je ka sheke ayyaka babu nagari babu mutumin kirki haka shaydan zai rinka nuna ma amma ka sani ba mutanen kirkin yake so ya bata maka ba sai dai ya biyo ta kansu ne a matsayin matattakala kai yake so ya lalata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin Muslim man qala halaka an-nasu fa huwa ahlakuhum duk wanda yace duk mutane sun halaka to yafi su halaka shine lamba wan a cikin halakakku domin ba zai yi ba a kaida ta ubangiji ya tara bayin sa ga baki daya ya batar da su ya halakar da su manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa al'umma shaida da cewa dirrantsi
ba za a rasa samun mutanen kirki na kwarai ba a cikin su la tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi zahirin hatta ya'ti amrullahi wa hum kadhalik ba za a rasa daidaiku cikin al'umma ta ba mutanen kwarai ba za kuma su canja ba har alkiyama ta tashi suna kan haka to da haka ya ɗan uwa mu sani a duk lokacin da shaytan yake nuna mana wani ba mutumin kirki bane saboda wani zato da muke da shi wani ba na kwarai bane saboda wani zargi da muke da shi wanda ba tabbas bane to mu sani ba wannan nan yake so ya bata mana ba kawo kanmu yake so ya bata mana domin lokacin da mutum yake ganin kowa ba na kwarai bane to shi ma zuciyarsa sai ta bashi lamunin cewa kai ma yi abin da kake so in kowa ya lalace kai ma biyari maka shakida to da haka mutumin da za a yi wa mummunan zato in dai zahirin sa ya zama mutumin kwarai ne to hakika wannan yana dada tabbatar da cewa wannan mummunan zato haramun ne kuma aikata shi laifi ne musamman wa annahu ghayru mutarkibin lil kabira idan ya zama ba a san shi da aikata manyan laifuffuka ba abu na uku malamai suka ce ay yastaqirru su'uz zanni fi nafsi kada ka yadda mummunan zato ya samu gurbin zama a zuciyarka koda ka ji shi yi kokarin ka kauda shi yi kokarin ka kore shi domin barin sa ma a zuciyar kansa laifi ne haramun ne in ka ce zaka ci gaba da haka hatta ubangiji sai shaydan ya sa maka mummunan zato game da shi hatta annabi sai ubangiji sai shaydan ya sa maka mummunan zato game da shi to ballantana kuma sauran buminai iyayenka ma ba za su kubuta ba a wajenka mutanabbi yayi gaskiya wani mawaki cikin waƙoƙin jahiliya mai hikima mai azancin zance yace idza sa'a fi'lul mar'i sa'ad dhununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawhami duk lokacin da mutum ayyukansa suka yi muni to shine sai mummunan zato ya samu gurbin zama a zuciyarsa duk lokacin da yaga mutum yayi wani motsi sai ya fassara shi sai ya masa kallo da irin mudubin da yake kallon kansa amma da zarar mutum ya zama mutumin kwarai to zaka ga mudubin idan sa na kallon mutane ƴan uwansa zai zama tsarkakekken mukulli mudubi duk yadda zai kalli mutane sai ya rinka auna su da kansa yana ganin wani ma mutumin kirki ne domin shi ma yana kautatawa kansa zato akan cewa shi ma mutumin kirki ne bahaushe yayi kyawun zance da yake wanzami baya san jarfa ma'ana shi mutumin banza to yana ganin kowa ma mutumin banza ne kamar yadda shi kuma mutumin kirki haka yake kallon kowa da kowa shi yasa sau da dama na sha buga mana misali mafi yawancin mutanen da ake cuta a rayuwa mutanen kirki ne saboda su da kazo mu'amala da su sune maka hukunci ne da kansu ai ba yadda za a yi mutum ya rantsi kuma yayi ƙarya to da haka da ka rantsi sai su yadda saboda sun san su ba za su rantsi akan ƙarya ba amma da wuya kaga an cuci mutumin banza saboda in za ka rantsi masa da dillin tattafan da Allah ya saukar daga sama da dukkan sunayen Allah kyawawa abinda zai dauka ƙarya kake macucin banza ne cutar sa kake so kai saboda shi ma macuci ne yana iya yin waɗannan rantsan kuma yayi cuta to da haka ya ƴan uwa mu kiyaye Allah madaukakin sarki ka tsare mu da mummunan zato ga ƴan uwanmu mu'minai Allah ka kyautata ƙarshen mu a cikin dukkanin al'amura Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantar ta Allah ka daukaki musulunci da musulmi a duk inda suke ka kaskantar da kafirci da kafirai a duk inda suke Allah ka ba mu lafiya ka ba mu zama lafiya Allah ka ba mu lafiya ka ba mu zama lafiya Allah ka ba mu lafiya ka ba mu zama lafiya shugaban kasar mu ya ubangiji kai riko da hannunsa mataimakan sa ya ubangiji kai riko da hannunsu ya ubangiji duk mutumin da yake bata gari cikin su in mai raban shari'a ne ka shiryar da shi idan bai da raban shari'a bai da fatan alkhairi da kyakkyawan manufa ga wannan kasa ta mu Najeriya ya ubangiji kai waje da shi daga cikin gudanarwa ya ubangiji ka kwace damar gudanarwa daga hannunsa haka nan gwamnonin mu musamman musulmi gwamnonin mu na wannan kasa mai albarka Ya Ubangiji kai riko da hannuwansu. Ya Ubangiji ka hada kansu akan abin da kake so ka yadda da shi, akan abin da zai kawo Najeriya ci gaba, akan abin da zai kawo saukin rayuwa ga talaka. Ya Ubangiji matsalolin tsaro da suka addabe mu musamman arewacin Najeriya, Allah kai mana maganin su. Allah ba za mu iya ba, Allah ka iya mana. Allah mun gaza mun kasa iyawarka ita ce iyawa, ya Ubangiji ka iya mana. Allah dukkanin waɗanda suke tayar da kayar baya a wannan ƙasa ta mu, ya Ubangiji in suna da rabon shari'a ka shiryar da su. Ya Ubangiji idan muka je jahar Bautukuwa zamu tarar da Sheikh Muhammad bin Usman shine nan ya jagoranci sallar Juma'a a masallacin garin Misau yayi kuma hudubar tashi ne akan ladiban Juma'a ladabi na farko a gurguje yani kasancewa lokacin ibada ne ka kebe ta ta zauna a zuciyarka wannan ba lokacin wasa bane har malamai na cewa ranar Juma'a kada mutun yayi tafiya daga garin sa bayan 12 bayan zawali kada yayi tafiya in har zawali yayi baya halatta kai tafiya a fatawasu saboda zaka bar gara ba sababba a gida har ma suna ganin kai tafiya maran juma'a din na'am
to amma wannan ba laifi bane musamman idan alkhairi zai kai kauri kamar yadda Allah ya kaddara alkhairin ya kawo mu muka tadda ku anan Allah ka tara mukan alkhairin gaba daya ladabin juma'a nabiyu abu ne muhimmi ka sa riga mai kyau ko dai ka sa sabuwa ko wanda aka wanke wannan muhimmi ne kana rayi sunna ne ka zo ma Allah da tufafi mai kyau gurgurdan hali kowa gurgurdan abin da Allah ya hore masa saboda mai la yukallifullahu nafsan illa wus'aha sannan ladabi na uku a fesa turare in za a zo dakin Allah khuzu zinatakum inda kulli masjidin kuriki adonku inji Allah wajen zuwa dukkanin wurare na ibada yana daga cikin ladabin juma'a kai wanka in za ka zo na'am wanka muhimmi ne wanda alwala tayi amma wanka yafi lada yafi daraja yafi faroto maka lada a cikin wato ainihin agun ubangiji jalla jalaluhu yana daga cikin ladabin juma'a ka zo masallacin juma'a da wuri kar ka zo a makare saboda abu ne tabbatacce wanda yazo bayan liman ya hawo minbari ladan sa an zaftare mai wanda yazo kafin hawan liman minbari yana da lada yanda ka san katotun raƙumi cikin hadisi wanda yazo a lokaci na biyu ladan shi ba zai kai wannan ba har ladan ya ci gaba da raguwa wanda yazo bayan liman ya hawo minbari mala'iku sai su rufe takaddan da suke daukar register waɗanda suka zo da wuri su ma su sarra wannan hudu ba din mena kana makara jinkirin me kake Allah ne ba da umunni ya ku waɗanda suka yi imani idan an yi kira dan sallar juma'a ku yi gaggawa zuwa gabatar ubangiji ku bar ciniki yana daga cikin ladabin juma'a shine ka bar ciniki bal wannan ma wajibi ne in Allah ya ga dama sai ya jarrabe ka kai kwana bakwai baka yi cinikin ko ficika ba sai lokacin kiran sallah na biyu sai Allah ya koro wani mai ciniki ya ga ya zaka yi zaka fifita umurninsa ko zaka bi son zuciyarka shin baka sani ba Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wanda zai Allah Allah zai bashi mafita zai aza shi ta inda baya tsammani yana daga cikin ladabin juma'a ya ku bayin Allah idan ka zo ka zauna inda ka samu kar ka ringa ainihin jangola kafa kana son ka je gaba in kana son gaba ka zo da wuri ladabi ne ka tsaya inda kake yana daga cikin ladabin juma'a kar ka zo da ainihin wari a jikinka shi yasa an hana misali ka ci tafarnuwa ko albasa ko lawashi ita ce al-kurraf saboda warin ka kiyaye yana daga cikin ladabin juma'a kai shiru kai kawaici kai kurum liman na khutuba wanda liman na khutuba yayi magana ko ya ce da dan uwansa kai kai shiru to shi wanda ya ce kai shirin yayi lagau wanda ya lagau kuma sallar sa na samun ya kushi matsayin ta kan sauka in ma sallar ba ta lalace ba Allah ka kiyaye yana daga cikin ladabin ainin wato juma'a idan mutun ya zo kar ka raba tsakanin mutane guda biyu ina nufin cewa kai tashi ka ba da wuri sai dai wani abu kan faru akan ce governor zai zo ko wani mai martaba zai zo misali da waɗannan shugabanni ne tsarin ahlus sunna akan martaba masu shugabanci babu laifi ku ba su wuri su zauna su ma su zo da wuri kada ainihin su jinkirta sallar juma'a din saboda Allah ne ya bada mulkin a taru duk a mutunta Allah a girmama shi jalla jalaluhu yan uwa masu albarka yana daga cikin ladabin ainihin juma'a ana so ma ka yanke farcinka ba sai na ce duk juma'a ba imamun nasa'i ya fitar da hadisi wanda ke nuna an haddade wa musulmi yanke farci da rage gashin hamata da gashin mara dukkanin kada abun ya wuce kwanaki 40 a cikin kitabut tahara nasa'i kuma hadisi ne wanda yake tabbatacce yan uwa masu daraja masu albarka muna roko Allah da ya tara mu a wannan katafaren daki na bauta ma Allah ya tara mu fi jannatin wa naharin fi maq'ad sidqin inda malikin muqtadir yawma la yanfa'u malun wala banun إلا من أتى الله بقلب سليم اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدنيا رب العالمين اللهم عليك idan muka je babban masallacin juma'a na Gombe State University za mu tare da Dr. Dahir Inuwa ne jagoranci sallar juma'a kuma yayi hudubar tashi ne akan halin da musulmai suke ciki a Najeriya da madahun mulki a wayancan yankunan suka ce fulani su kaurace musu a jihohin su wanda wannan ba karamin laifi bane ya saba da dokar dan adam ya saba da dokar Allah subhanahu wataala ya saba da hankali ya saba da constitution na Najeriya me ya tanada waɗan Najeriya
idan ka duba fundamental rights chapter 4 na constitution section 41 subsection 1 yana cewa every citizen of Nigeria is entitled to move freely throughout Nigeria and to reside in any part in and to reside in any part thereof. Wannan shine provision na constitution chapter 4 section 41 subsection 1 subsection 2 under it a b roman number 1 2 3 yayi wasu maganganu wanda suke karfafa wannan da rashin tsangwama ga duwan dan Najeriya cewa duwani dan Najeriya yana da daman ya tafi inda duk yake so cikin kwanciyar hankali ba tare da tsangwama ba a duk fadin Najeriya kuma yana da daman ya zauna a ko ina ba tare da tsangwama ba a fadin Najeriya to wannan ya mutun ya rantse zai rike doka kuma zai kula da lafiyar ƴan Najeriya sannan kuma zai ce wai fulani su bar garin sa fulani su bar jahar sa me yake nufi ko jeji ko gari ko ina dan Najeriya based on this provision of the constitution ya bashi daman ya zauna a ko ina in ka duba section 43 of the same chapter yace section 43 yace subject to the provision of this constitution a citizen of Nigeria shall have a right of acquiring or shall have a right to acquire and own immovable property wannan section 43 chapter 4 of the constitution under fundamental right wancan right of owning and acquiring immovable property duka wannan ya fade shi a section 43 bayan section 41 subsection 1 wadannan abubuwa ina suke ko suke cewa mutane su bar musu garin su ko su bar musu jaha ko su bar jaha wannan dole ne duk da cewa an yi maganganu wa gwamnonin da suka yi wannan sashin ministoci wadanda suke da kishin Najeriya a zuciyar su sun yi maganganu cikin satin nan farko-farkon satin nan lokacin da suka yi virtual meeting da gwamnoni sun yi musu maganganu sosai sannan kuma alhamdulillah hatta waɗanda muke waya da su gagawawaki a gaban su sun tabbatar da cewa jami'in tsaro mai kula da tsaro na local government inda aka yi wannan ta'adi lalle sun tada abuna sun tsaya tsayin daka don a samu kwanciyar hankali amma kafin a samu kwanciyar hankali an yi ta'adin jina ne wanda wannan ya saba da ka'ida ya saba da hankali ya saba da alqur'ani ya saba da duwani littafi da Allah ya saukar kuma ya saba da constitution na Nigeria coming to Gombe state idan aka zo jihar Gombe a cikin wayannan kwanakin a Billiri cikin garin Billiri mutane suka tashi suka rinka kona masallatayya da manya-manyan gidajen wasu bayin Allah yan garin Billiri wato wannan kuskure ne da zalunci da hasada da rashin adalci ba su yi daidai ba da manya-manyan shaguna cike da kaya wai a dalilin sarauta na farko dai ba a nada ba His Excellency Gwamnan Gombe shike da daman ya nada in an bashi mutane kamar yadda sun bashi mutane ana shirin a nada ba a nada ba to menene dalilin kona masallaci me ya alakar kona masallaci da sarauta ko an nada ko ba a nada ba me dalilin kona shaguna da sarauta ko an nada ko ba a nada ba me dalilin kona gidan wani bawan Allah da sarauta ko an nada ko ba a nada ba haga wannan ta'addanci ne ta'addanci ne da rashin adalci amma a matsayin mu na musulmai dole mu jawo hankalin ƴan uwan mu musulmai Allah subhanahu wataala yana cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu social media mutane suna yayyada wasu abubuwa wanda ba na gaskiya ba da labarai wanda ba daidai ba musulunci ya shiga billiri based on binciken da muka yi labari na tarihi wani sai ana iya samun kuskure ana iya samun daidai but reliably daga mutanen da suka dace a bincika musulunci ya je billiri in 1909
mutum na farko da ya musulunta batangale da ya fara musulunta a billiri malam idi ya musulunta in 1917 ya musulunta Christianity ya shiga billiri in 1924 lokacin da missionary suka isa billiri based on wannan history inda yazo mana ko muka bincika muka samu shine ba a samu batangale ko dai da ya karbi Christianity a billiri ba a 1924 saboda haka suka yi moving to Kaltungo inda aka samu mutum biyu between 1924 to 1926 in 1928 suka sake dawowa billiri anan ne aka samu batangale dan asalin billiri na farko in 1928 wanda ya karbi Christianity saboda haka the difference between shigan musulunci billiri da shigan Christianity billiri shekara 15 ne wannan ya shiga 1909 wannan ya shiga 1924 sannan difference tsakanin mutum na farko da ya fara karban musulunci batangale da mutum na farko batangale da ya fara karban Christianity shekara 11 ne wannan ya karbi musulunci in 1917 wannan ya karbi musulunci ya karbi Christianity in 1928 to doctor Allah ya saka da mafificin alkhairi to mi sauraro duka abin da ya sauka kenan a shirin da masallacin juma'a na wannan mako a madadin ka fatanin ɗan uwa da suka yi tallafefiya da kuma kama kama wajen ganin shirin ya kammalu musamman ma ɗan uwa Umar bin Isa Nuhu Batagara Abu Hanan da kuma Abdulrahman Abdullahi Almadani da ka fatanin ɗan media sai ni da Nasija kuma na gabatar Abu Abdulrahman Ahmad Umar Rimi Assalafy yake cewa assalamu alaikum zan ce da mu a sati mai zuwa domin inda za ku ji mu dauke da wani sabon shirin لطريق العزة يهدينا يا أمتنا يا أمتنا لا تنسي ماضي عزتنا سطعت بالعدل حضارتنا وأنار الدنيا ماضينا وأنار الدنيا ماضينا